A halin da ake ciki kuma rundunar 'yan sandan jihar Niger ta nuna wa manema labarai wani matashi ɗan kimanin shekaru 20 a duniya mai suna Lawali Ɗanladi da ake zargin ya kashe matarsa a ƙauyen unguwar Kadaura da ke yankin Yakila ta ƙaramar hukumar Rafi, wanda ake zargin dai ya ce sun samu husuma ne a tsakanin shi da matar tashi akan kunu da ya baiwa yara bayan da matar ta dama kunun. Na shalu da biyu na ba yara kunu ita ta taso da hada ta kama zage-zage haka dai ta kama zage-zagen uwana da uwa. To daga nan dai ne kuma na dan tashi da dan zuciya na mare ta so biyu na tashi na burta. Baban nawa ya zo ya ce kai wani an ce kai faɗa da matanka, waɗanda kai da matanka an ce wai shine sanadiyan rasuwanta. A yanzu dai kwamishinan 'yan sandan jihar Niger Alhaji Adamu Usman ya ce suna gudanar da bincike akan wannan matashi, kuma da zaran sun kammala za su gabatar da shi a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Mustapha Nasiru Batsari, murya Amurka daga Mina a Najeriya.